har yanzu ya ƙi gaya min wa yake yi wa aiki, saboda haka kawai ki sheke shi. Chitra ta mutu. Wancan ne ya kashe ta. Chitra. Soni, mutumin kirki ne. Waye ya harbe ki? Mutumin da kika taimaka. Ta wani shi ne mai taimakonki. Chitra! Ka juya wa soyayyar ka baya domin ka cika alkawari. Yau kuma saboda san da kake min ka kashe waɗannan tantiran. Akan kashe Chitra da suka yi ka ɗau fansa. Ka nemi kowanne daga cikinsu ka yi masa kisan wulakanci. Ka yi min alkawari. Ina so ka min alkawarin cewa za ka kashe makashin Chitra a yau din nan babu sassauci. Ka yi min alkawarin cewa za ka kashe makasan ahalina. Yi min alkawari. Ka kashe shi! Ka kashe ni ɗin ba wani abu, amma ka gaya min waye ya saka ka kashe ni. Yarinyar da yanzu ta ce in kashe ka, ita ta bani aikin. Zero sabi zero 529 polio. Wankan sakari 3 Ya? 3 wankan sakari. Kwalwato na zuwa kwalwato.